Shugaban kasar Amurka Donald Trump ya shiga birnin Beijing da manyan attajirai na duniya da shugabannin kamfuna mafi karfi a duniya, amma a gefe guda shugaban kasar China Xi Jinping ya tanadi wata babbar dubara da ka iya sauya makomar duniya gabaki daya. Abubuwan da tattauna shugabannin biyu ta kunsa sun hada da kasuwanci, yakin Iran, Taiwan, fasahar AI da kuma yakin iko tsakanin manyan kasashe biyu mafi karfi a duniya. Yanzu tambayar da kowa ke son jin amsar ta ita ce waye da nasara. To kafin dai ku cikakken bayani ga wasu kanun labaran. Kasar Saudiya na neman babban sulhu da Iran domin kare kanta daga fuskantar wasu hare-hare a yaƙe-yaƙe na gaba. Kazalika za ku cewa ƙasar Rasha ta bayyana wani hatsabibin makami da Putin yake kira da mafi ƙarfi a duniya. Ana ce da shi Satan 2. Labaran namu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. A lokacin da shugaban kasar Amurka Donald Trump ya isa birnin Beijing, ya isa da fuskar ɗan kasuwa mai iya kulla manyan yarjejeniyoyi. Tare da shi akwai shugabannin ɗaya daga cikin manyan kamfanonin Amurka ko in ce manyan kamfanonin a duniya. Burinsa shine ya nuna cewa har yanzu Amurka ce ke da rinjaye a tattalin arziki da kasuwancin duniya gabaki ɗaya. Amma a gefe guda akwai shugaban kasar China Xi Jinping wanda ya shafa shekaru yana gina karfin China a hankali. Shi ba kawai yana kallon yarjejeniyar da za ta cimma bane, yana kallon yadda China za ta mamaye tattalin arziki, fasaha da siyasar duniya a nan gaba. To bayan dan kwanaki biyu na tattauna a bayan kofa da kuma tattauna mai tsaurin gaske, tambaya guda da ke ta yawo a zukatan mutane ita ce waye ya fi cin moriyar wannan ganawa. Shin Trump ne ya samu yarjejeniyarsa da yake so ko kuma Xi Jinping ne ya ƙara tabbatar da ƙarfin China a duniya? Bari mu fara da batun kasuwanci domin shine abu na farko da suka tattauna akai. Trump ya bayyana cewa an cimma manyan yarjejeniyoyi na kasuwanci tsakanin Amurka da China. Ɗaya daga cikin manyan labaran shine cewa China za ta sayi jiragen sama na Boeing har guda 200. Wannan yarjejeniya na da muhimmanci sosai ga Amurka saboda Boeing na ɗaya daga cikin manyan kamfanonin ƙasar, kuma sayar da jirage na nufin ƙarin ayyukan yi da ƙarin kuɗaɗen shiga. Shugaban kamfanin na Boeing da shugaban kamfanin Nvidia sun raka Trump zuwa China, wadda alama ce da ke nuna yadda Amurka ke ƙoƙarin son haɗa siyasa da kasuwanci a guri guda. Bugu da ƙari, rahotanni sun bayyana cewa China ta yi alƙawarin ci gaba da buɗe kasuwar kamfanonin ƙasashen waje har da na Amurka, wanda zai taimaka wajen rage fargabar sake barkewar yakin haraji ko in ce yakin kasuwanci tsakanin kasashen biyu. A yan shekarun da suka gabata, Amurka da China sun sha kakaba juna haraji masu tsauri wanda ya girgiza tattalin arzikin duniya. A sakamakon haka, wannan rage tashin hankali da suka yi zai baiwa tattalin arzikin duniya kwanciyar hankali. A wannan bangare, Trump ya samu wata nasara a siyasance da nuna ƙarfi. Sai da ɗaya daga cikin manyan abubuwan da suka mamaye wannan taro shine yakin Iran, da ma gabaki da rikicin da ake fama da shi a gabas tsakiya, musamman batun mashigar Hormuz, hanya mafi mahimmanci ga kasuwancin man fetur ta duniya. Jami'an kasar Amurka sun ce kasashen biyu sun samu fahimtar juna kan kare hanyoyin jigilar kayayyaki na ruwa, tabbatar da zaman lafiya da kuma hana Iran mallakar makaman nukiliya. Trump hamma ya ce Xi Jinping ya nuna aniyar China na taimakawa wajen buɗe hanyoyin ruwa idan har rikicin ya lafa. Haka kuma akwai wani rahoton da ke nuna cewa China ta tabbatar da cewa ba za ta baiwa Iran kayan yakin soja ba. Wannan al'amari dai yana da matukar muhimmanci domin Beijing na ɗaya daga cikin kasashen da ke da babbar alakar kasuwanci da kasar Iran. Duk da cewa babu cikakken bayani akan abin da aka cimma, masana suna ganin wannan wata alama ce da ke nuna cewa manyan kasashen suna kokarin hana yakin Iran ya rikide zuwa babbar rikicin duniya. A wannan bangare kuwa ana ganin cewa babu wanda ke da wata cikakken nasara. Duka bangaren biyu sun samu abin da suke so kaɗan. Sai kuma batun da ya fitar da hankali, wato kasar Taiwan. A nan ne Xi Jinping ya nuna mafi girman karfinsa. Rahotanni sun ce shugaban kasar na China ya gargada Trump kai tsaye cewa duk wata matsala da Amurka za ta haifar kan Taiwan na iya janyo rikici kai tsaye tsakanin Amurka da China. Taiwan na ɗaya daga cikin manyan abubuwan da China ke ɗauka a matsayin masu mahimmanci sosai. China na kallon Taiwan a matsayin wani bangare na ƙasar ta, wanda dole ne wata rana ya dawo ƙarƙashin Beijing. Sai dai Amurka na ci gaba da tallafa Taiwan ɗin a bangaren siyasa da makamai. Wannan ne yasa Taiwan ta zama ɗaya daga cikin wuraren da ake haddasa rikici tsakanin manyan ƙasashen biyu. Masana sun ce irin wannan gargaɗi kai tsaye daga bakin Xi Jinping da kansa abu ne mai matukar muhimmanci, domin a baya irin waɗannan kalamai galibi suna fitowa ne daga bakin jami'an gwamnatin ƙasar, amma wannan karo Xi Jinping ne da kansa ya faɗa kai tsaye zuwa gaba Trump, ido da ido, baki da baki, hanci da hanci. Wannan ya nuna yadda China ke ɗaukar batun Taiwan da matukar muhimmanci sosai. Kuma shakka babu hakan ya yi tasiri, domin bayan taron Trump ya rage zafafan kalamansa akan China, tare da gargaɗin cewa Taiwan kada ta ce za ta riga ƙauracewa China ita kanta, wataƙila domin ƙauracewa tashin hankali ne a tsakaninsu. Sai kuma wani babban filin yakin tsakanin kasashen biyu, wato fasaha.
Duk da murmushi da kyawun kalamai da suke da juna, babu wata babbar yarjejeniyar da aka cimma akan takunkumin fasaha. Amurka na ci gaba da hana China samun manyan chips na zamani wato semiconductors da kuma ƙirƙirar basira wato AI. Dalili ko shine Amurka na tsoron cewa idan har China ta samu cikakkiyar damar mallakar irin waɗannan fasahohi, za ta iya zarcewa Amurka a fannin tattalin arziki da soji. Sakamakon hakan China tana zargin Amurka da kokarin hana ci gabanta. Sai dai akwai wani babban abu da China ke da rinjaye a kai, wato rare earth minerals a turanci, ma'adanan ƙasa masu daraja da wuyar samu. Waɗannan su ne sinadaran da suke da matuƙar muhimmanci wajen ƙera wayoyi, motoci masu amfani da wutar lantarki, makamai na soji, kwamfutoci da fasahar AI. China ce ke sarrafa mafi yawan waɗannan sinadarai, wanda ya baiwa Beijing babban ƙarfi na tattalin arziki a fasahar duniya. Kasashen yamma musamman Amurka suna ƙoƙarin rage dogaro da China ta wannan ɓangaren, amma hakan ba abu ne mai sauƙi. A ƙarshe dai wannan taro ya nuna wani muhimmin abu. Trump ya fi mayar da hankali ne kan yarjejeniya da nasarori na gaggawa, yayin da Xi Jinping ya fi mayar da hankali kan tsarin dogon lokaci ta yadda China za ta ƙara ƙarfi a duniya a shekaru masu zuwa. Ɗaya na neman nasara take yanke, ɗaya kuma na gina tasirin gobe. Hakan ya dawo da mu kan tambayar mu, waye nasara? Babu amsa mai sauƙi ga wannan tambaya, amma abu ɗaya ne ya bayyana. Gasar ƙarfi tsakanin Amurka da China na ƙara tsananta, kuma abin da aka tattauna a Beijing na iya sauya makomar siyasa, tattalin arziki da fasahar duniya nan da shekaru masu zuwa. Yanzu kuma bara mu waiwaya gabas tsakiya, inda wani al'amari mai mahimmanci mai cike da tarihi ke shirin faruwa. Na tsawon shekaru da dama yankin ya kasance cike da rikici, gasa ta siyasa da sauya kawance. A tsakiyar wannan yanayi kuwa akwai manyan ƙasashen biyu, Saudiya da ƙasar Iran. Saudiya dai ta kasance ƙasa ta 'yan sunna wato sunni wacce take ƙarƙashin masarauta. Iran kuwa ta kasance mai bin aƙidar Shi'a wadda take amfani da tsarin jamhuriyar musulunci. Kuma kowanne daga cikinsu yana son nashi aƙidar ya fi kowanne ƙarfi. Al'amarin da ya rika haifar da rikice-rikicen na zahiri da ɓoye na tsawon shekaru a yankin, daga Yemen zuwa Syria zuwa Lebanon. A yawancin waɗannan ɓangarori kowace ƙasa tana tallafa wasu ɓangarori da suke gaba da juna. Suna bayar da makamai, tallafi da goyon baya na siyasa ga ƙungiyoyi daban-daban. Har yanzu wannan gasa na ci gaba da tasiri a rikice-rikicen yankin. Amma a halin yanzu a yanda rikici tsakanin Iran da Amurka ke ɗaukar sabon salo, ƙasar Saudiya ta ɗauki matakin kiran da a yi haƙuri da natsuwa, tare da ƙoƙarin hana rikicin ya bazu zuwa sauran ƙasashe na Larabawa. Amma duk da haka tashin hankalin ya shafi yankin gabaki ɗaya. Baya ga har-haren da Amurka da Isra'ila suka haɗu suka kai kan Iran, Tehran ta mayar da martani na kan mai uwa da wabi, inda ta riga harbin makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa zuwa ƙasashen Laraba, Isra'ila. Kuma ƙasar Saudiya na ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashe da suka fuskanci har-hare daga Iran, wanda waɗannan har-hare suka rika barazana ga tattalin arzikin Saudiya domin su rika shafar tashoshin makamashi, tashoshin jiragen ruwa da muhimman cibiyoyi. Wannan ya zama wani babban gargaɗi ga ƙasashen yankin, domin duk da cewa ba su shiga yakin kai tsaye ba, suna jin tasirinsa sosai. Wannan yasa kasashen Laraba suka fara tunanin yadda za su kare kawunansu. Wani mataki da suka ɗauka shine ƙarfin soji. Kasashen Laraba sun ƙara sayan sabbin makaman kare na samaniya, inganta haɗin gwiwarsu na tsaro da kuma ƙara shirin soji. Wasu kasashen ma sun nemi taimako daga Ukraine musamman wajen magance barazanar jirage marasa matuƙa daga Iran. Haka kuma Amurka ta ƙara sayan musu da makamai da tallafin tsaro. Amma hakan bai kasance mafita ta dindindin a gare su ba. Babbar hanya ita ce diflomasiya, kuma a nan ne abubuwa suka fara ba da mamaki. Rahotanni sun nuna cewa Saudiya na nazarin yiwuwar kulle yarjejeniyar rashin kai farmaki a tsakaninta da Iran. Wannan na nufin yarjejeniyar za ta hana kasashen biyu kai wa juna hare-hare kai tsaye a yanayi na rikici. Amma ba shi ke nufin takun saka tsakanin su ya kare ba. Face na nufin rage yiwuwar yaƙi kai tsaye. A irin wannan yarjejeniya Iran za ta daina kai hari kan kasashen Laraba. Kuma su ma kasashen Laraba za su daina goyon bayan duk wani mataki na soja akan Iran. Manufa ita ce rage yiwuwar sabon yaƙi a yankin. Rahotanni sun ce ƙasar Saudiya na son amfani da irin yarjejeniyar da aka cimma a yakin cacar baki da ake kira da Helsinki Process. Wannan tsari ya taimaka wajen rage tashin hankali tsakanin Amurka, Tarayyar Soviet da kuma Turai. Bai ƙara gasar ba gabaki dai, amma dai ya taimaka wajen buɗe hanyoyin tattauna da rage yiwuwar rikici kai tsaye. Saudiya na ganin yammacin Asiya na buƙatar sak irin wannan tsari. A gefe guda kuma har yanzu akwai tattauna tsakanin Amurka da Iran akan yadda za su kawo ƙarshen rikicin na dindindin tare da buɗe hanyoyin kasuwanci kamar su mashigar Hormuz. Amma har yanzu an gaza cin matsaya a wannan tattaunawa. Iran ta ce babban matsalar ita ce rashin yarda. Ta ce duk wata yarjejeniya dole ta kasance bayyananniya ko mai cikakken bayanai kafin amince da ita. Wannan ya nuna cewa yankin na tsakanin diflomasiya da yiwuwar ƙarin tashin hankali.
Hatta tsakanin kasashen Larabawan ma akwai rashin amincewa da juna. Ƙasar Saudiya da haɗaɗɗen Laraba UAE suna da kusanci, amma a lokuta da dama akan wasu abubuwan ra'ayinsu sukan bambanta. Ƙasar UAE ta ɗauki matsayi mai tsauri akan Iran musamman bayan har-haren da Iran ɗin ta kai musu. A sakamakon rahotanni sun nuna cewa Abu Dhabi san ba za ta goyi bayan wata cikakkiyar yarjejeniya da Iran ba. Haka kuma a wasu tarukan diflomasiya an ga rashin jituwa tsakanin Iran da UAE ɗin, inda aka yi musayar kalamai masu tsauri kan matsayinsu a rikicin yankin. Iran ta nuna rashin jin daɗinta da matsayar da UAE take ɗauka, yayin da UAE ta ƙaryata zarge-zargen Tehran. Sai kuma batun ƙasar Isra'ila wanda ba za a iya watsi da shi ba. Yawancin ƙasashen yankin yanzu suna kallon Isra'ila ta hanya ta daban, musamman bayan rikicin Gaza da har-haren da suka shafi Iran. Wasu suna ganin Isra'ila na ƙara tayar da hankali a yankin, yayin da wasu ke kallon ta a matsayin ƙasar da ke da ƙarfin sojin da ba za a iya cire ta daga sabon tsarin tsaro ba. Wannan yasa yanayin ke ƙara rikitarwa, domin duk wani sabon tsarin tsaro a yankin gabas tsakiya dole ne a yi la'akari da Iran, Isra'ila da kuma tsaron ƙasashen Larabawa gabaki ɗaya. Yanzu kuma bari mu leƙa yankin gabashin Turai, inda ƙasar Rasha ta bayyana wani sabon makami mai linzami da ka iya ɗaukar makaman nukiliya da ake kira da nuclear warheads a turance. Kuma hakan na ci gaba da janyo hankalin duniya sosai. Shugaban ƙasar na Rasha Vladimir Putin ya ce wannan makami shine mafi ƙarfi a duniya. An bayyana shi da suna RS-28 Samad, amma kasashen yamma na kiran shi da Satan 2. Wannan ba makami mai linzami bane da muka saba gani ko in ce na yau da kullum. Makami ne da ke tafiya mai nisan gaske, yana iya nisan kiwo, wanda ake amfani da shi wajen ɗaukar makaman nukiliya zuwa wasu nahiyoyi. Rasha ta ce makamin na iya tafiya kilomita 35,000, wanda hakan ke nufin zai iya kai hari kusan ko'ina a faɗin duniya ciki har da Turai da Amurka. Rahotanni daga Moscow sun ce wannan makami na iya ɗaukar warhead wato makaman nukiliya masu yawa a lokaci guda, kuma ba wai guri guda zai iya harba su ba, zai iya harba su gurare daban-daban tun daga sama. Wannan na nufin makami guda amma zai iya shafar wurare da yawa. Abin da ya fi tayar da hankali shine kirarin cewa makamin na iya canja hanyar tafiyarsa cikin iska a yayin da yake tafiya. A sauƙaƙe ba shi da wata takamaimiyar hanya da yake tafiya ko in ce turba, a koda yaushe yana iya sauya hanya idan ya ga dama. Ta inda baka zata ba, ta nan zai fito, wanda hakan yasa yake da wahalar tarewa. Rashi ta ce wannan shine ba shi damar ƙauracewa tasirin makaman kare samaniya na zamani. Jami'an Rasha sun kuma ce an yi gwajin makaman cikin nasara. Putin ya ce nan ba da jima ba za a sa shi a bakin aiki. Sai dai wannan al'amari ya faru ne a lokaci mai muhimmanci, ya zo ne a lokacin da dangantaka tsakanin manyan kasashen ke ƙara taɓarɓarewa. A farkon wannan shekara wata muhimmiyar yarjejeniyar nukiliya tsakanin Rasha da Amurka ta ƙare, wannan yarjejeniya ana kiranta da New START. Wannan yarjejeniya ta shafa shekaru tana rage adadin makaman nukiliya da kasashen biyu za su iya mallaka. Yanzu kuma ta ƙare, wanda ke nufin ka'idoji sun kau. Wannan ya far da fargabar cewa sabuwar gasar mallakar makaman nukiliya na iya kunno kai. Tun bayan barkewar rikicinsu da Ukraine a shekarar 2022, Rasha ta ƙara amfani da kalaman gargaɗin nukiliya akai-akai. A sabon tsarin na Rasha, duk wani hari da ya wuce gona da iri na iya janyo martani na makaman nukiliya. Masana a yamma dai suna ganin wannan wata hanya ce ta matse lamba da tsoratarwa. Amma Rasha ta kafa hujja da cewa tana yin hakan ne domin kare kanta daga barazanar tsaro da kasashen yamma. Shugaba Putin ya taɓa cewa sauye-sauyen tsaro na duniya ne suka tilasta wa Rasha ƙarfafa makamanta bayan da Amurka ta fice daga yarjejeniyar anti-ballistic missile ta shekarar 2022. A cewarsa, Rasha ba ta da zaɓi face daidaita kanta da sabon yanayin duniya. Duk a lokaci guda kuma makamin na Samad ba shi kaɗai ba ne. Rasha ta ƙara haɓaka wasu makamai masu ƙarfi kamar su hypersonic missile, sabbin jiragen yaƙi na ruwa, sabbin jirage masu amfani da makaman nukiliya, jirage marasa matuƙa na ruwa, da makamai masu nisan zango. Duk waɗannan suna nufin ƙara ƙarfin kariya da tsoratarwa ga abokan gaba. Ga masu nazari, bayyanar wannan makami na Samad ba kawai gwajin makaman ba ne, saƙo ne mai ƙarfi ga duniya. Saƙo ne na cewa makaman nukiliya sun sake koma tsakiyar siyasar duniya. Kuma saɓanin lokacin yakin cacar baki wato kwallo, yanzu babu ƙa'idoji masu ƙarfi da ka iya takaita irin wannan gasa. Wannan ne yasa yanayin ya zama mai hatsarin gaske. Yayin da rikici tsakanin Rasha da kasashen yamma ke ƙara tsananta, a duniya dai ta shiga wani sabon zamani na rashin tabbas. Kuma yanzu tambayar da ke ta yawo ta tashi daga waye yafi ƙarfin makamai. Face wani nisa ne duniya za ta iya kaiwa kafin ta takaita wannan yaƙi ko in ce gasa na mallakar makamai masu haɗari. To masu kallon duka da na kawo ƙarshen labaran namu ne, me za ku cewa dangan labaran mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar kuma ta kuma na follow ku like ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba da bibiyar mu a kullum domin samun ingantaccen labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne na ku bashi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku.
a shirinmu na gaba. A yanzu manhajojin siyan data a Najeriya sun mafi masu siyan datar yawa, ko ta ina kawai ga sabuwar manhaja da sabon alkawari. Amma ga inda matsalar take, wasu manhajojin na siyar da data suna siyar da data tasu da tsada, wasu rashin inganci. Kuma gaskiya a yanzu dai samun wacce za ka iya yarda da ita abu ne mai matukar wahala. Shi yasa mutane masu waya a yanzu suke ta sauya sheka zuwa GT Mobile Data. A GT Mobile Data za ku samu data mafi inganci da rahusa. Kuma kun san me? Ga mutanen da ke sayar da data ɗaiɗai suna da damar zama agent ɗinsu. Da hakan za su samu data mafi rahusa sama da na kowa ta yadda su ma za su siyar su samu na abinci. Abinda kawai za ka idan ka rijista in kana son zama agent ka tuntuɓi kamfanin. Kuma ta inda za ku gane cewa GT Mobile Data ya yi daban da sauran. A yanzu haka kwastomominsu sun haura 500,000. Wannan ya nuna cewa suna ɗaya daga cikin ingantattu. Sannan sun yi alkawarin cewa duk wanda ya sauke wannan manhaja akan wayarsa bai ji daɗin amfani da ita ba, za su rubanya mai datar da ya bata wajen sauke manhajar sau 10. Sai da ku GT Mobile Data, in ba su ɗin ba waye zai iya wannan? Da haka maza ku garza Play Store ko App Store domin sauke manhajar GT Mobile Data akan wayoyinku. GT Mobile Data alkhairi ce.